Fadima, ya Fadima, ya Fadima Zahra'u ummul shurafa nana. Farin cikin zuciyata in ta yabanki ya Fadima, surin cikin zuciyata soyayyarki ya Alima. Wutar da ke ruruwa a ruhi na ki karo ta ma, ki kara mun madadi da san ki Batula masumiya. Martaba da isa girma a gabanki ya durkusa, kin wuce Hawwa har Asiya Bilkisu gabanki ta durkusa. Wallahi umma ban san kamar ke halitta ba a ya kalisa, kaunu tana kasan inuwarki a ya Maula Hati Radiya. Ta so tana ga sarai, ina ji shi irin sha'irai suna yabanki ya sayida, nakan ci kamar kwazon rasarai. Ƙaunarki da'iman Fadima ko da rai kuma babu rai, a duniya zuwa lahira ban sanya kamar ki ba Aliya. Shashagali ki zauna ki huta, Allah ya aiko a gaida ke, yi farin ciki ya gwanata, annabi ne ke kula da ke. Kwai sirri tsakanin ku Fadima ni na ka san farage, kice da shi abba ya ce da ke umma waya kike ne Radiya na. Kai la ilaha illa ilahu rasulillahi abbanki ne, zakir rabu zakir rasul aliyu kushi muci gunki ne. Shugaban samarin aljanna Hassan da Husaini ƴaƴanki ne, na makurar isa makurar daraja makura ta girma Safiya. Ana na Batula ya Arifa. Da mace wutar sanki umma za ta cire ta ma babbage, ya zama ba kashi babu tsoka ba farko a madan dake, ya zama dai kawai in fana'i na a cikin kiroko nake. Ya umma dan Allah ki amsa dan Aliyu ya kai riya. Nana Zahara gare ku mun ka kawo dukan hadiyar rayuwa sayida, uwa ubana da yan uwa a gare ki na jaddada, kin fiye komai kin fi kowa guna sayida Abida, dan Allah ki yarda da ni dan abanki alhim daya. Kunin sirrinki ne da kin zo take nan za a yi, ni kuwa na bawanki ne ƙaunarki kawai nake ra'ayi. Cikin dare da safe da rana yabanki kawai nake kwaɗayi, ki mini lamani sayida, ki mini izini sidiya. Ne kuke raban arziki waye ya so ba ku bashi ba, alkalamin rakib da atid bai tasiri ga mai san ku ba, dan wallahi ni sayyida ban san bauta kamar san ku ba, wanda ya kama kaunar ku ya haye dukkanin harin hawiya.
madalla da ke sadika, madalla da ke atika, madalla da ke rasika, madalla da ke ashika, madalla da ke fadima, madalla da ke salima, madalla da ke ka'ima, madalla da ke sa'ima. Ni da kawai masoyinku ne mai tsananin sanku ya hafiza, roƙo nake yi muku wutar kaunar ku Zahra iza. Duk tsanani ku bar ni ana ku faɗi maku an gallaza, ko an girgiza kar mu bar ku Batula gare mu ku tausaya. Ya Safina Nuhu, yar gidan Misbahu, sokar jikin Miftahu, sirrikan Allahu. Kowa yau na ji shi da girma sai in ga daga 'ya'yanki ne, sun yi daban azance da aiki malam karkama tambaya. ne na hidima a gidanki kamar ki ai babu sama, mala'iku su sauko suna gadin ki Batulu bintul Qusam. Annabi ma yakan zo gare ta ziyara sayyida dan Hasan, ta yi daban da duk talikai ruhin sayyidul anbiya. Dukan abin bida na gare ku kowa gaban ku ya risina, alfaharin Araba har da Hindi jikar sayyida Amina. Hasken ku ne ya haske sama'u da sai gashi nan ko ina, soyayyar ku ce shirya faidar ku tana zuba jariya. Kai ta ko salati gun Zahra umul shirafa, abanta hada zaujinta Ali dan su zuciya karfafa. Ka ƙara tsarkake mana ruhi don sasan da Husainin fa, domin Shehana Ahmad Tijjani hana mu hauragiya. Sarniyas kaulahi ya rabu da mana fatahi, dan darajar badagire kai da fa'i a gare mu dan abu dahi. Domin imam ki samu ci zamzam, dan baye karim na harazim, domin isar saki nazara ga ushagu nabi imamiya. Yari man gausu ne dan karimu ne.